zalunce ni. You people should allow me to talk. An zo an kamun ayoyi a cikin Kur'ani na karya da na ofi aka nuna mu da cewa ai auren mutu'a ya halatta saboda kana so na da zina na ce maka ni ba mazinaciya ba ka zo kai auren mutu'a da ni. Na zo malamai suka ganar da ni da cewa abin nan da na yi haramu ne saboda tun nai abin nan bani da kwanciyar hankali. Isa, what are you saying? Baka cikin hankalinka, fine, yanzu ka shiga hankalinka. An yi haka da kai ko ba yi haka da kai ba. Isa, you are born by mistake. Isa, come out and tell me who is your father. Isa, I am ready for this fight. Okay? I am ready for this fight. Idan zan rasa rayuwa na ne, I will show you who I am. Isa, kai dan luwali ne, me zan yi da kai? Tell me me zan yi da kai? Isa, da ni wata mai kuɗi ne sai na ɗaure ka, amma bani da kuɗi, wannan hanyar shi zan bi in ji sauki a cikin raina. Azalimi. Idan ka tuna kwana nawa ne ya rage maka, za ka tsana duniyan nan. Idan ka tuna ran da ka mutu, za ka tafi daga kai sai halinka. Idan ma kai mai kuɗi ne sai ka sana arzikinka. Akwai wani abin da ya zama dole mu yafe, amma akwai abin da ya kamata you must voice out whether you like it or not. Isa, Isa, ni Sadiya Haruna na ce maka kai ɗan luwali ne. Ni Sadiya Haruna na ce maka kai mutumin banza ne. Isa, kana da magana? Kana da hujja? Yes! I want you to do your worst and I'm ready for this fight. Duk wanda ya zalunce ni ba zai kwana lafiya ba. Ko da na yi shiru, Allah ba zai taɓa ya kyale ka ba. Sannan matanka nan da kake zagi, hakinta ne yake kama ka yanzu haka. Hakin matan nan? Ina neman alfarma, ina so in ganki. Allah ya sauke, ba zan haɗu da mutum irin ka ba, ka tuba ka koma wa Allah kafin nan in haɗu da kai. Ba zan haɗu da mutum irin ka ba da kana kokarin kautar da ni a hanyar addinin musulunci. Subhanallahi wa inna ilaihi raji'un. Wani hanya na kautar da ke Sadiya? Oho, idan na faɗa zaka sani, munafikin Allah. Wani hanya na kautar da ke? Ina neman alfarma a gurinki. In ganki duk magana da zamu yi tsakanin ni da ke. Kamun me ka faɗa duk abin da zaka faɗa a waya, gashi nan ka faɗa duk abin da zaka. Ni fa ba zan haɗu da kai ba fa, kama daina ne. A'a, ni da ka zazzage iyayena, ka ce iyayena ba su da daraja, ban fito a gidan mutunci ba. Yau ne zaka ce mu in dube darajar iyayena? Ni ban ce ba. Oh, baka ce ba, yau ne zaka ce baka ce ba. Gaskiya ni ban ce ba. A'a, ka rantse mana, ba ka saba rantsuwa da Allah da manzansa ba? Me ne yau na zalunci ina zai kai mu? Na gan kayi video kayi tagin 'yan fim kana neman tuba a gurin uban waye Isa, ka zo ka nema tuba a gurin Sadiya Harunan da ka zalunce ta.